danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Littafin ba ni ne kaina ba, wanda Sawwama Ƙawwama ta rubuta, ni Afan Yarima zan karanta. Mi sauraro lafiya. Da safe na tashi, akwatin English West ɗina na sauko, na buɗe, haɗaɗɗen English West ɗin da aka cika min ne na bi da kallo. Haka na dinga ɗagawa ina kallo ɗaya bayan ɗaya, ni kunya ma suka dinga bani. Daga ƙarshe dai na ɗauko wata purple gown dogo har ƙasa, amma ba shi da hannu, bes ne. Na saka bobs ɗina ne na ga ya wani ɗago saboda ƙarfen da ke jikin break cover ɗin, ga shi rigar silk ne ya bi jikina. Kama kaina na yi a tsakiya, kaina in a ponytail style, light makeup na yi, na saka sleeper, na wuce office ɗina wato kitchen, simple breakfast na haɗa mishi. Ni kuma na dama cost, na zauna a falo ina sha, sai gashi ya fito, sanye da tirikwata da bakar body hug, shi dai irin suturarsa kenan. Ƙanshin girkin da na girka ne ya da kyancin shi, dining ya nufa, ya ja kujerar dining ɗin shi ya zauna, motsin kujerar ne ya sa na san ya fito, da sauri na taso na nufo inda yake, daskarewa ya yi a wajen, lokacin da ya hango haɗaɗɗen hips ɗina na juyawa. What the hell, ya furta a ƙasan makoshin shi. Ƙarasowa ne, na tsuguna a gefen kujerarsa, na ce ina kwana yaya, idan shi na kan bobs ɗina da suka taso, don ɗin shi sai off and down yake yi. Ƙara maimaitawa ne, ya gyara muryar shi, ya ce lafiya, murya a cushe. Miƙewa ne, na fara saving ɗin shi, shi dai ya kafe idanun shi a kan bobs ɗina. Shi kan shi bai san lokacin da ya riƙe ƙugunta ba, ya ƙara tura kanshi a cikin ƙirjinta, yana inhaling ƙamshinta. Ganin yana shirin fito min da bobs ɗina waje, ya sa na ce wayyo Allah ya yi zafi, da sauri ya sake ni, yana mai tsanar kanshi. Tun kuɗe ni yayi, da sauri ya nufi ɗakin shi, kanshi ya riƙe da hannu biyu, yana faɗin ya ilahi, me na aikata haka, yarinyar nan za ta raina ni, na raɓi jikinta. Shegiya jarababbiya, wallahi sai na ci ubanta, wato ita za ta yi seducing ɗina ko, ya yi kwafa. Jiniyo ya kalla, yanda ya attention, ran shi ya ƙara ɓaci, yake kaman ya kama ya karya ƙasa, ya ce kai dai baka da zuciya, yana hararar Jiniyo. Fu ya yi waje, ina jin motsin shi, na fashe da kuka, ina riƙe da bobs ɗina, don na san wani jarfar ya zo min da shi. Tiris ya tsaya, ya ce ke lafiyarki? Ya rufe hannu na fara yi, ina tallabe da bobs ɗina da ɗaya hannun, ina shashsheka, na ce yaya ba kai ba ne ka danne min? Juyawa ya yi, da sauri ya koma ɗakin shi, dariya ne ya cika min ciki, da gudu ni ma na yi ɗakina, ina tiƙar dariya. Yana shiga ɗaki, kan shi ya dinga bugawa da jikin wardrobe, ya ce lallai yarinyar nan tatacciya, banda fitsara wato sai ta tuna mishi ya tura fuskar shi a tsakanin ƙirjinta. Kwafa ya yi, ya koma ya faɗa kan gadon shi ya kwanta. Ni kam dariya na ci, na gode Allah. Sannan na tashi na je na tattara gidan. Tebul ɗin na kalla, na tuna yaya Ridwan bai yi breakfast ɗin shi ba. Wani dariya ne ya kuma kubce min. Na je na gyara kicin ɗin, na koma ɗakina. Zuciya ta fes, na ɗauko wayata, na hau WhatsApp, na kutsa group ɗin da aka saka ni. Abun mamaki ya bani, ganin yanda yanzu ba kunya, mata ba sa bari kansu ya kulle, ko da yanda na ga ko labari za a rubuta sai na ga an sa harka. Lalle a wannan lokacin duk macen da ta gagara gyara gidanta ita ta so, don akwai alternative da yawa da za ka samu solution. Sai a zahar na tashi, na yi sallah, na canza kayana zuwa wando 3/4 da ya riƙe min hips ɗina kyam. Na ɗau ƙaramar health vest na saka, na saki gashina, na nufi kicin, na ɗaura girki, da sauri na yi na wancan ƙartin, sannan na yi namu, murmushi ne ya ƙwace min a fuskata, ina tunanin ya za mu ƙarke yanzu kuma, ina cikin setting table ne ya shigo daga masallaci, dariya ne ya kubce min, ganin yanda ya wani haɗe rai, harara ya galla min, ya ce ke dan ubanki waye sa'anki, uban waye ke wa dariya, juyawa na yi da sauri, don wani dariyar ke son kubce min. Shi kam wani yawu ya haɗiye da bai shirya haɗiyewa ba, ganin hips ɗinta a cikin wando 3/4, kut lallai yarinyar nan munafuka ce, kullum za ka ganta sumsum a cikin hijabi kamar mutuniyar arziki, ashe ita ma shaiɗaniyar kanta ce. Juyawa na yi, ganin ya shagala da kallon su,
ya sa na ƙara juya mishi su, ina ci gaba da abin da nake yi. Ɗan juyowa na yi, na ɗan ƙanƙantar da idona, na ce yaya, launching is ready. Da ƙyar ya tattaro kuzarin shi, ina kallo dimple ɗin shi na off and down, ya ƙaraso tebul ɗin ya zauna, yana zabga min harara. Durƙusowa na yi, zan yi sabin ɗin shi, cikin sarƙewar murya ya ce malama matsa min, zan sa da kaina. Ɗan matsawa na yi, ina toshe bakina, don na san bobs ɗina ne suka tsokale mishi ido, in kuwa haka ne da sannu zan raba kaina da aikin bauta da yake saka ni. Komawa na yi, zan wuce falo, in ya gama in zo in yi nawa lancin ɗin. Ke aljana, zo nan, sumsum na ƙaraso, zan durƙusa, ya ce zauna. Na ɗan ɗofa na ɗuwawuna, ya ce ke dan ubanki shekarar ki nawa? Na ce 17 da wata 9, ban gama rufe baki ba. Ya ce la ilaha illallahu, shi ne kika iya wannan karuwancin? Uban wa ya ce ki dinga saka wannan kayan a gidan nan? Shiru na yi, ina tunanin ƙaryar da zan gilla mishi, don tabbas in ban yi da gaske ba sai ya rusa min filan ɗina. Ke ba da ke nake ba, kika kafe ni da shegun bayan idanun nan naki. Hannu na tusa cikin ƙarƙashin gashina, sai na tsinci muryana na cewa mama ce ta ce in dai ina gida kayan da zan dinga sakawa kenan. Da na ce mata ba zan iya ba, ta ce to in ban saka ba ba ta yafe min ba. Na ƙarasa faɗin hakan ina zazzaro idona, don ni kaina na yi mamakin ta inda ƙaryar ta fito. Ƙure ni yayi da ido, yana tunanin anya kuwa ba ƙarya nake ba, sai dai ai kowa ya yi mata shaidar arziki, kuma sarai ya san mama za ta riƙa. Kwafa ya yi, ya fara cin abincinsa. Ni kuma na ci gaba da zama, zuciyata na lugude. Ɗan ɗagowa ya yi, ya harare ni, ya ce uban me kike kallo na? Sai na ƙware, wai ke baki san kaifin waɗannan idanuwan nan naki ba ne, mai kama da bol, ko da yake dole ya yi kaifi, tun da ke mai ya ce. Tsam na miƙe, na shiga ɗakina, ina taɓe baki, sai da na tabbatar ya gama, na je na yi nawa break ɗin, na ƙara kimtsa gidan. Wayata na ɗauka, don yanzu na samu aikin yi, ina ta bin chat ɗin da aka yi ba na nan, haka muka dinga yi da yaya Ridwan, kai daga baya ma sai muka fara wasan ɓuya, baya bari mu haɗu. Yau kwana 4 ba mu haɗu ba, ni kuma wallahi na gaji da shirga waɗancan kartun girki, sai ka ce wata wacce ta yi auren gidan yawa. Na ƙudurci niyya a raina, yau zama zan yi, ba zan kai musu ba, zan jira sai ya fito in ɗau mataki. Murmushi ne ya subuce min da na tuno abin da na shirya. Shi kama ɓangaren Ridwan, wani hali yarinyar ke saka shi, ya san he is a last but he always take control over his feeling. Sai dai yanzu abin na neman gagarar shi akan yarinyar, ga ta shegiyar yarinyar. Kullum his adding salt his wound, ƙara ɗaga mishi hankali take yi. Wani sa'in idan Jiniyo ya yi attention, ji yake kamar ya kurma ihu, ya sha magani har ya gaji, shi ya sa ma ya ƙaurace wa ganinta, don tabbas yana ganinta Jiniyo ke attention, shi kuma kunya yake ji, ko tana ganin alamun Jiniyo oho. Ko yanzu da ya ƙaurace mata, ba wai yana samun sukuni ba ne, wani sa'in gwara ma ya ganta, ko ba komai zai samu relief. Sai dai yana ganinta, sai dai in bai kaɗaice ba, surarta ta yi ta mishi gizo kenan, yunwa ce ta addabe shi, ya kalli tayin, tsaki ya ɗan ja, bari in yi sauri in je tun da na san yanzu ta riga ta shige ɗakinta. Sai dai me, tirs yayi lokacin da ya hango ta a hakimce, sai da gaban shi ya faɗi, tasowa na yi, na ɗan durƙusa a gaban shi, ina kwana yaya, ya ilahi, wannan shaiɗaniyar yarinya, yau duk da ta saka ɗinkin, amma an ci mutuncin material ɗin, bobs ɗinta kamar za su fashe waje. Mukut ya haɗiye yawu, ya ce lafiya lau kafin ya janyo kujera ya zauna. Tun ranar da ya tusa kan shi a ƙirjina, ya yaye min sa mishi abinci. Kicin na nufa na ɗauko katuwar flas ɗin sojoji na hanyar waje. Abinci ya ɗauka zai kai bakin shi, a lokaci ɗaya ya ce ke dan ubanki ina za ki ji haka. Na juyo a ɗan razane, na ce yaya abinci zan kai musu, tun da ka ce kar su shigo maka cikin gida. Wani muzurai ya kama, yana hura hanci, ya ce to shine za ki je a haka, tsaya ma tukunna, kullum haka yake kai musu abinci. Cikin rawar jiki na ce yaya, a wannan filas ɗin nake kai musu, sai in dawo na ɗauki filet. You know, ba ina magana ne akan filas ba, ya faɗi hakan cikin tsawa tare da buga tebul ɗin da hannun shi. Tuni 'ya'yan ciki na suka kaɗa, ganin yadda ya rikide tashi ɗaya, idon shi ya yi ja, jijiyoyin kan shi da na hannunsa sun tashi. Haka yake fita da kai wasu karti abinci?
Wai yaushe kika fitsare ne, ko da ma sa hijab ɗin da kike yi a cikin gida munafurci ne, munafuka kullum ku a gida, hijab nake ganin ki, zamanin da baki da aure ma kenan, sai yanzu dan rainin wayo. Kin ji na rantse duk ranar da na ƙara ganin ki kin fita da irin wannan shiga sai na lahira ya fi ki jin daɗi, sai na ƙona fuskar da yake takama da ita, na saɓule fatar da yake ji da shi. Ko yaya zai yi da bubbles ɗin da hips ɗin? Oho! Kuma ki ajiye food plus ɗin nan, ke in ƙara ganin ma kin dafa wani shegen abinci a gidan nan, ki ga get out of my sight. Da gudu ne hanyar ɗakina, ina haki, zuciya ta da farin cikin samun sa'a, lallai mama ta yi gaskiya da take cewa zan juya yaya Ridwan a sannu. Shi kam duk uwar yunwar da yake ji, haka ya kasa cin komai, plus ɗinsu ya sunkuta ya yi waje, ya kai musu, ya kuma ba su kuɗi su je su sayi duk abin da suke bukata na girki, su dinga girkawa da kansu, ya kuma gargaɗe su da in ya ga idon wani akan matarsa sai ya ƙwaƙule shi. Ki ya zara ya bar gidan, yana fita Ibrahim ya kira shi akan ya zo ya same shi a dandali na CD. Don Allah akwai kes. Can ya nufa gidan wani abokin Ibrahim din, abin da ya ji shi ya kuma ɗaga mishi hankali. Matar abokin Ibrahim ce ke cin amanar shi da direba ɗin shi, ya ɗauko mata shi ne suke son Rid ya sa a koya mishi hankali. Sai yamma ya dawo, ran shi a jagule. Ranar nan sigari ya busa ta babu adadi, tun safe ba abin da ke cikin shi sai hayaki, yana shiga gidan ɗakin tenufa. Ba na buƙatar in ƙara ganin kin fita har sai na dawo, zan tafi da direba ɗinki kafin in san yadda zan yi. Toshe hanci na yi, ina gyaɗa kai saboda yadda ya cika min ɗaki da warin taba. Murmushi ya yi ganin halin da nake ciki, ya zo ya tsaya gab da ni, ya ɗaga tabar da hannun shi, ya ce ba ki son warin ta? Wow! ‘Yan mata, wani zuƙa ya busa a fuskata, tuni na fara tari, zuciyata na tashi, juyawa na yi da sauri, ya damƙo hannuna, ya yi wani murmushin mugunta, ya ce, the show is about to begin, ya sake ni ya fita. Kashe AC na buɗe windo ɗina, na fesa air freshener, na kunna bana, na sa turaren wuta, sai a lokacin na ajiye numfashi. Washe gari ban ma san tafiyarsa ba, don sammako ya yi, sai tashi na yi babu shi. Na koma normal life ɗina, sai kewar shi da nake yi, in na zauna ina tuno diramar mu in ta dariya kamar mahaukaciya. Wannan karan zaman kadaici bai wani dame ni ba, saboda ina da abin ɗebe kewa, kuma na ɗan yi baƙi ba kamar wancan tafiyar ba da nake amarya, amma ba 'yan ziyara saboda masifarsa. Sai da ya kwashe kwana 3 sannan ya dawo. Ina zaune sai jin shigowar motoci nai, tuni jikina ya fara zikiri, na miƙe na shiga ɗaki da gudu. Diri-diri na fara, na rasa me zan yi, doguwar rigar da ke jikina na fara cirewa saboda ban daɗe da wanka ba, leggings na ɗauko, na saka, na janyo wata help vest na saka, ina finin gashina, na ji yayi nokin ƙofa. Kafin in yi magana ya murda kofan ya shigo. Ya ƙura min ido, wannan breathtaking jikin nata irin na Nicki Minaj shine yake bashi tsoro. Ƙarasowa na yi, tuni kamshi na ya ƙara ɗimauta shi. Kafin in yi magana ya yi abin da ya bani mamaki kuma ya ba kanshi mamaki. Dan shi kanshi bai san me ya yi processing ɗin shi ba, har ya rike kafaɗinta ya haɗa bakin shi da nata. Salon da yake min ne ya sa na ƙara lafewa a jikin shi duk da tarin mamakin da nake ciki. Juya harshen shi yake a cikin bakinta, yana shakin jikinta da hannun shi, yana tracking duk wani kwaba na jikinta. Wani numfashi yake fitarwa, jin smoothness ɗin jikinta. Kai hannun shi yayi kan waist ɗinta zuwa kan hips ɗinta, can ƙasan makoshin shi yake wani irin moaning. Dam ya ji gaban shi ya faɗi, tuna wacece a hannun shi, da sauri ya ture ta, ya juya ya fita. Sulalewa na yi, na zauna a ƙasa, ina mai da ɗan numfashi, sai wulga idanuwa nake, ga daɗi ga tsoro, don confirm na ji tsinin jiniyo. Shi kam kamar makaho, da ƙyar ya kai kan shi ɗaki, ya faɗa kan gado, ya yi rubda ciki, yana jin yadda jijiyar jikin jiniyo ke harbawa, cikin shi na ƙullewa. Shi kansa bai san me ya dawo da shi ba, yana cikin tsaka da aiki a ofis ba, sai dai ya san kwana biyun nan sha'awarsa na tsananta, ba komai ya kawo hakan ba in ban da yawan tuna surarta irin ta ƙirar Nicki Minaj. Nawa ɓangaren ma cikina ne ya kulle, amma nawa matsalar ba irin nashi ba ne, period kam ne. Tashi na yi, na je na dafa mishi abincin da zai ci, ina mamakin dariyar shi, sai ya yi abu ya zo yana jin kunya, shiru na ga bai fito ba, dariya na yi, na ce bari in je in ƙara wa ciwon shi gishiri.
Sai dai me, ina zuwa abin da na gani ya gigita ni, ya ban tsoro. Yaya Ridwan ne rike da cikin shi, yana wani irin gurnani. Da sauri na karasa wajen shi, ina kiran sunan shi. Hannu ɗaya sa ya juyar da ni, ɗaya hannun nashi na dafa da mararsa. Ido na zaro, ganin yadda yake abu kamar mahimmacin zaki. Haɗe bakin mu yayi, yana numfarfasawa. Jan riga ta yayi, kasancewar ba ta da hannu. Oh, shine abin da ya furta. A can ƙasan makoshin shi, ganin lafiyayyen cikakkun bubbles ɗina a waje. Ya ci gaba da wasa da ni har sa'ilin da ya gangaro ƙasa. Cak ya tsaya lokacin da ya ji alamun Pat a gabana. Gefe ya yi, ya ci gaba da juye-juyen shi, basirar shi ta toshe. Ganin halin da yake ciki, wani tausayin shi ne ya tsirga min. Rinse ido na yi, na murgino shi, kokawa nake yi tsakanina da kunyata don in ba shi taimakon gaggawa. Botul ɗin rigar shi na cire, hannu na ɗaura kan numfil ɗin shi, ina zagayawa. A hankali na sunkuya na zira harshe na a cikin ramin cibiyar shi. Hannu biyu na sa ne unbuckling ɗin bel ɗin shi. Gabana sai faɗuwa yake yi, tsoro da mamakin kaina nake yi. Ƙasa na yi da wandon shi tare da boxer ɗin shi, ya taimaka min wajen raba jikin shi da gado. Ido na zaro ganin hugnes ɗin shi a lokaci ɗaya, kuma na rinse idona tare da kai baki na kai. Na kai 50 minutes ina shakin ɗin shi, ba abin da yake sai gurnani da rike kaina. Ganin ya kusa kawowa ya sa na cire bakina na ci gaba da yi da hannu. Wani irin ƙara ya saki lokacin da ya samu relief. Ni kuma ganin haka kafin ya dawo hayyacin shi na arce don kam na zabga abin kunya. Ina shiga ɗakina, kwanciya na yi, na tusa kaina a ƙarƙashin filo. Inna lillahi, me na aikata haka? Wayyo, na furta a fili tare da tashi zaune, na haɗe cinyoyina da ƙirjina. Handa min boni, handa min babbi, ya ilahi min samtata. Haka na yi ta sambatu da Fulanci, don wani irin mamakin kaina da kunyar kaina nake yi. Ni Zakiya ce na zage na pleasuring ɗin Yaya Ridwan ko kunya. Wayyo Allah na, yau zan ci ubana gun Yaya Ridwan. In ya ce ina na koya, in ce mi a WhatsApp? No, ya Allah help me out. Hankali ya rigenin, hankalin shi da ƙarfin shi, mamaki ne fal'arin shi. Wai yarinyar nan ce ta jiyar da shi daɗi haka. Rintse ido ya yi, cike da kunya. Tab, shi ina zai sa kan shi irin wannan kayan kunya haka? Ya baje wa yarinya ƙarama ta yi pleasuring ɗin shi. Ba abin da yake ba shi kunya da takaici, sai ya tuna irin gurnanin da ya dinga yi yana jin daɗi. Shi kenan kuma ta samu ƙofar raina shi, shi kam ya kaɗe har ganyen shi. Da ƙyar ya tashi, ya je ya yi wanka ya kimtsa, yunwa yake ji, amma yana jin kunyar haɗa ido da yarinyar. Na ɓangaren nema, yunwa ya kama ni sosai, sanda na yi kamar mara gaskiya, na je na ɗebi abinci a kicin. Don tsoro da kunyar haɗuwarmu nake ji, cikin sanda na fito daga kicin ɗin, shi ma cikin sanda ya fito daga cikin ɗakin shi, yana jan ƙofa a hankali. Ido muka haɗa, da sauri duk muka koma baya. Sauke numfashi na dinga yi da sauri, shi kam daga baya tun ya ji kunyar mara kunya asara ce, faɗuwar gabara asarar namiji. Dakewa ya fito, fuskar nan a murtuke ta mau, ya je ya janyo kujera ya zauna, ya fara ɗibar abincin shi. Ni kam ina makale a jikin gini, sai zazzare ido nake yi, da ƙyar na tattaro kuzari na fito kaina a ƙasa. Abincin shi yake ci a nitse, ganin ta fito tana wani sunkuyar da kai, yasa ya ce munafuka, ana ganin ku a hijab ana ce muku mutanen arziki ne, Allah ne kaɗai ya san shaidancin da kuke aikatawa. Raina in yayi dubu ya ɓaci, ɗago ido na kalle shi, ido na cike da ƙwalla taf. Kina kallo na ne, ko ƙarya na miki? In ba bariki ba, ina ke koyi abin da kika yi da wannan 'yan shekarun naki, shegiya aljana, ni dama na sani. Ɗauke kaina na yi, na wuce ɗaki, zuciyata a tushe lallai daga taimako, amma babu damuwa, akwai ranar ƙin dillanci, ai bukatarsa ba ta ƙare ba, in dai ni ce, kuma na gama tausaya mishi, tunda shi ya ce ba shi da kirki. Abincin da ban ci ba kenan, saboda raina ya jagule, amma ba laifi, ya yi wa kansa, kuma wallahi yanzu zai fara ganin halin bariki. Washe garin ranar ko da na tashi, wanka na saka wani wandon jeans, shi ba gajere ba, shi ba fant ba, na saka armless short vest, na ɗaura gashi na a tsakiyar kaina, na saka dialing earring, na ɗauko heel cover, na yi barin turaruka, sannan na fito. Zaune yake a falo da tablet a hannun shi, yana danne-danne, ƙarar takalmina da ƙamshina ne ya ankarar da shi fitowa ta.
Ido ya zuba mata, yana mamakin shi'umancinta, shi wallahi da zai iya rantsewa da Kur'ani, yarinyar nan ba za ta iya aikata haka ba, ganin yadda take mu'amalarta da rayuwarta. Lallai I shouldn't judge a book by its cover. Wuce shi na zoyi, zan nufi kicin, inna lillahi, abin da ya faɗa kenan, ya gyara zama, yana adjusting wandon shi, jin yadda Jiniyo yake attention, ba shiri, ganin shef ɗin as ɗinta. Ke dan ubanki me ya haka, wani irin shiga ne wannan? Juyowa nai, duk da irin faduwar da gabana yake yi, bai hana ni karkada mishi ido ba. Na ce bariki, sannan na shigewa ta kicin, ina jinjina wa kaina. Kofa na fara haɗa break. Shi kam daskarewa ya a wajen, yana salati, me kenan? Yarinyar da take matukar tsoron shi ce take kallon shi da ido tana faɗa mishi magana saboda ta ga girman shi ko? Kofa ya ci gaba da abin da yake, yana zaune ta gama, ta fito ta yi setting table, ta ce breakfast is ready. Na faɗa ba tare da na kalli inda yake ba, zuba min ido ya yi, kafin ya taso ya zauna, sabin ɗin shi na fara yi, making sure yana ganin abin da zai ɗaga mishi hankali. Haɗiye yawu ya yi, sannan ya gyara murya, cikin kakkausar murya ya ce, ban ce karki ƙara sabin ɗina ba, ban ɗago daga abin da nake yi ba. Na ce don me, gwara in gwada ma bariki na da kyau yadda za ka ƙara tabbatarwa da kanka ni 'yar bariki ce. Buɗe baki yayi, yana kallo na har na gama sa mishi, na sa nawa, sannan na zauna a tabil ɗin don na gama jiran in ce wai sai ya gama ko in kai ɗaki in ci. Shi kam kamar wanda aka ɓame mishi baki, bina kawai yake da ido, sakura abincin kawai yake yi, saɓanin ni da na zage ina cin abincina, ina gamawa na kashe komai na je na gyara na wuce ɗakina. Ranar bai wuni a gida ba, ko ina ya je oho, sai da na ci abincin dare, na shige ɗaki, sannan na ji shigowar motar shi. Wanka na faɗa don in nuna mishi barikin dare, rigar bacci baka transparent na saka, fant kawai na saka, irin mai shigewa tsakanin as ɗin nan. Tsayawa na yi, ina ƙarewa kaina kallo, ba abin da ba a gani a jikina, har fink nimfil ɗina. Kunya ce ta kama ni, a hankali na girgiza kaina ina faɗin no, I have to fighting these two things. Kunya da tsoro. Turare na ɗauka na feshe jikina da shi, hakan ya sa rigar ta ƙara lafewa a jikina. Murmushi na yi, na samu ƙwarin gwiwa don tuno irin muguntar da na shirya wa ya Ridwan. A hankali na tura ƙofar shi, fitowarsa kenan daga wanka, ɗaure yake da tawul, hannun shi na riƙe da ɗaya, yana goge kan shi da fuskar shi. Da sauri na ƙarasa, kafin ya yi wata magana, na ansa ina goge mishi kirjin shi, zuwa cikin shi, zuwa bayan shi. Baki ya sake yana kallo na kamar wani dolo, haka na ja shi na zaunar da shi, na ɗauko loshin ɗin shi, na matsa a hannuna, bayan shi na fara shafawa a hankali, ina exotic way, tuni tsikan jikin shi ya fara tashi. Haka na dinga shafa mishi man ba tare da na ɗora hannuna gaba ɗaya a jikin shi ba, sama nake shafawa, ina goga ƙirjina a jikin shi, wanda hakan ke ƙara ɗaga mishi hankali, yana dagula mishi lissafi, sai da na tabbatar ya kamu, saboda ganin yadda idon shi ya canza kala, jijiyoyin jikin shi suka tashi. Kama hanyar fita na yi, ina kaɗa mishi as. Assalamu alaikum masu sauraro, ma haɗu cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka da ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.